wuce tun da na yi alkawarin sai na rayu da ke ta daban ce. Ke nake yawaita ni ma na san wata a zuciyata ke ta daban ce, ke ce lamba daya, ke ce lamba daya. Ba na san wata ta daban, zo ni rayuwa, zo ni ko da waɗansu kai da kira muke ce mai gwarbi ne. Zan samu sauƙi in kika so na ke ɗaya ce zambe ne, ke zambe ne. Da zan da damu in na yi biki ta yawa zan damu kama wadda ce jare kirkita na ban san kai na kusan tara sai jijiya ta shige da raina ta mera zan kula da ke duk ya sira ce bebe kurum ta shige ni ta shakure ne ta zambin damuwa ba biki ina zane jirgin zamto min garkuwa kin gane idan ba mu tare sai in hawa ruwa ko a solo ko za a ƙeri danki nake shawuwa na tabbatar da ba mai kula ne 'yan matan rayuwa sun tabbatar da ko sun kula ne zan yi wuyar samuwa ke ce mai bani duk maganin da sauƙi zai samuwa na haukace na kan firgice idan har ba kyan kusa ba kyau na sura ko kwalliya suka saka na damu ba sai dan halin ki ga ta saki na sa za a yi siya duk mai taɓa ki ko yin nufa ki to kar yi mantuwa zanar ya kafi da inda zaki sannan mai tsayewa zanar jira ki duk lokaci ke fata ba damuwa mana ke ce sauƙi na mana kuma a ko'ina zan bayyana mana za na tabbatar musu ko za a ɗaura karin zara taimaka mini samu sauƙi da zuciya ta ba ki zama ta a cikin da yawa ke ɗaya nuna ba da nake kai birnin soyayya ne da ke mai hutawa na je da yi amana kwarai da ke na yi miƙawa na san ba za ki so ma a cikin dalilai ko kama in ke kamar masa kunya tana saka rai zaucewa tun da na buɗe shafi na sake ba zan kulle ba ina tsama ina yin bari kamar filin gasa na sai da raina na ba da kai ma zancen wasa nittin nake a raina da zuciya ke min yasa ko na yi fushi da ke kirkishin ke ban bata ba mai sai da da'ira ko bakin fahimta ba haba ya kira haka ba na so ne ki hallaka na fi so ki ta ɗaukaka don ke zan sanya cikin ko ina ke ta haskaka ai ta yi wadancan wuni ba da saurara ko na yau kara kan tsakanin mu ne da ke